abuwa za ki min gare ni ki tausaya, babu canza arabiya ki yi min tallafi, kuskure ne da iya ko bugu na ki akan kina sha wuya har ana min tsiya, ni kwanai tirjiya mun canza naura ayya san ki ya mamaye har zuciya kewaye ba na yin waiwayen watanki ba da izinin ki ba. Da farkin so ne yanzu kin kiniya babu tambaye bai minni daɗi ba, babu jan koya akan kina shirya sana sabuwoyi da kasar ne mutu ba, ƙaunar kina saba cikin ta na riba babu kankan ba kasan ki ya dan ba, shi fa soyayya da ya bi kan hanya baya jin kunya bai kyala kowa ba, ko gida na fada ni masoyanki ne, ko ina za na je ne sai da hotonki ne, ba ni yanke alaƙar mu sai da yardar ki ne, ke nake so a zuciyata babu tamkar ki ne. Na ji daɗin soyayya ke kika saba mini, duk kalaman da nake yi yau ke kika koya mini, ban ga murta dalilin ki ba a gashi kin sauya mini, kin yi nisa gare ni da san ki dai kin kamar ni, na ji cewa gare ni kaunar ki ta addabe ni, ba ki ma so ki gani kin yi fushi kin tsane ni, da ki farcen dalili kafin ki kauce gare ni, ko kimin dan misalin da zai fahimtar gare ni, ki bar nan ne kadai kin ce da ni babu hanya, da ki dawo gare ni dan Allah in ji daɗi na sauya, ni ki dawo gare ni daure ki dawo gare ni, ba fa laifi na bane rayuwar za ki duba.